Ku danna subscribe kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a tare a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya wato Nabilan Silo TV, wanda za mu kasance tare cikin wannan zazzafan littafi da za ku ringa jinsa a wannan tasha mai suna Kuyanga na marubuciya Antin S&S. Ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada da zan ringa jagoranta nake cewa ku danna mana subscribing tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma liking da sharing da comment duka a cikin wannan zazzafar tasha tamu. Sannan kuma ku biyo mu duka a cikin wannan labarin zazzafa da yake ɗauke da labari mai rikitarwa, soyayya da ke a cikin gidan sarauta, mulki, izza da kuma ɗaukar fansa da kuma manakisa duka a cikin wannan littafi mai suna Kuyanga, wanda yake ɗauke da ci gaba mai suna Gimbiya Zinatu. Kuka sosai suke yi, gidan ya cika da mutane ana ta jajanta mata na rasuwar jaririnta wanda aka shigo har gida aka kashe shi. Kowa mamakin wannan abubuwan da ke faruwa yake yi, ana ta faɗin lallai duk yadda aka yi makashin yana cikin gidan kafin ta shiga ban ɗakin. Haka bayan makashin ya fito, Zulaiha ta shigo gidan da filo aka yi amfani wajen danne shi har ya mutu. Sai da safe aka sallace shi aka kai shi, da Yarima aka kai shi aka binne, yana ji yana gani. Dole ya shiru, bai iya bayyana wacce ta kashe yaronsa abin sansa ba, dan ya san bayyanawar na daidai da tonuwar asirin mahaifiyarsa da kuma tonuwar asirinsa na kashe Mahabub, tun da Jakadiya ta kudura aniyar idan ya bayyana ita ma za ta bayyana. A ranar dama fushi yayi da mahaifiyarsa bayan a daren ya je ya mata bore da kuka akan ta aika an kashe masa abin sansa jinin jikinsa. Mai martaba ma ya ji mutuwar yaron da kansa ya taka ya je yawa Kuyanga ta'aziyya domin yana son yarinyar a ransa saboda nutsuwarta. Kwana ta yi tana kuka tana tuno fuskar yaronta, a ranta kuwa tana jin ba za ta taɓa yafiyo wanda ya mata wannan abu ba, dan an cuce ta. Sai da aka ga ta fara ƙaunar yaron aka raba ta da shi. Umma kuwa ranta fes ta cika wa Jakadiya alƙawarinta na abubuwan da ta ce za ta bata, amma fa agun Yarima ba ta jin daɗi. Shiga ɗaya shiga biyu sai ya gaya mata magana tamkar ba mahaifiyarsa ba. Kin ji daɗi Umma, kin raba ɗanta haliki da duniya, kun ji daɗin hakan? Ku da Allah kun cuce shi, kun raba ni da farin ciki na. Kwana uku da faruwar hakan, Lami da ya zo yi mata gaisuwa, ta fito cikin hijabi har ƙasa kamar yadda ta saba fitowa. Ya ƙura mata ido har ta iso gare shi, ta gaida shi cikin ladabi. Ya amsa yana kallon ɗan ƙaramin bakinta mai kama da alawar lollipop. Ya ce da ita, Zinatu ya haƙuri kuma? Cikin sanyin muryarta ta ce da godiya. Ya ce da ita, Allah ya ji kansa ya baki hakurin rashin sa. A hankali ta ce, amin, na gode. Ya so ya furta mata wata kalma sai kuma ya fasa. Ya yi mata sallama ya tafi. Yau ma bin shi ta yi da kallo, yanda yake takunsa na kasaita da iya tafiya ta sarakai abun burgewa ne. Ko kusa Yarima bai kamo shi a komai ba, tabbas Lami da na daban ne. A yau ta yi wa Allah godiya da yasa za ta zamo mallakin sa, dan ta fara jin wani abu a kansa. Abin mamaki ma da dare ya kasa bacci ta yi ta juyi a katifa tana tuno irin yanda yake maganarsa da tsari da tausayawa, ga iya kallo, ga shi kyakkyawa, mutum mai tausayin na kasa da shi. Tabbas samun miji irin Lamido sai an tona. A can sashin matan sarki kuwa, Fatu ce a zaune a turakar mai martaba. Bayan ya gama cin abinci ya dube ta ya ce da ita, kin ce kina da magana, ina jin ki, me ke tafa da ke, akwai damuwa ne? Fatu ta gyara zama ta ce, dama maganar Lamido ne, naga tunda har an yi sadakar 40 din jaririn Zinatu, na ce to me zai hana a tsaye da ranar aurensu da Lamidan, tunda har ya amince kuma naga kamar ya fara son tafa. Marmashi sarki ya ce, to babu komai, sai a tsaye da wata ɗaya mai zuwa sai a ɗaura auren nasu, ba mu san me Allah ya ajiye ba. Kuma ina so a ranar da za a ɗaura auren a yi bikin ɗora shi kan karagar mulki. Na tsufa, ya kamata na yi murabus na ɗora shi akai. Duk abin da nake yi wanda ya kamata yake kaina zai iya, sannan ya cancanta, don haka zan sa a yi shela a gari kowa ya san da wannan rana. Fatu ta ce da shi, to amma takawa, kana ganin wannan abin da kai ba zai kawo rabuwar kai a tsakaninsa da dan uwansa Yarima ba? Mahaifiyarsa ta kudurci ɗanta ne zai zama sarki, na tabbata za ta ji ba daɗi ko ma ta yi bore. Sarki ya ce, ni ke da iko da komai, daga kan mutan gari da bayi da ku kanku iyalaina da kuma sarautar kanta, don haka ba mu mai canza mu zaɓin da na yi gari na. Cikin biyayya Fatu ta ce, an gama ranka ya daɗe, Allah ya ja kwana ya ƙara lafiya. Ya ce da ita,
amin Fatima, in kin fita ki turan Lami dan. Ta ce to ranka ya dade, a huta lafiya. Bayan fitar Fatin ta zarce ɗakin mama domin ta kai mata wannan batu saboda duk abin da take ciki sai ta sanar mata, kuma ba ta zartar da komai sai da izinin maman. Jakadiya na zaune a kusa da mama tana mata hirar shigowar Fati yasa ta tsahirta tare da gaida ita. Fati ta amsa tare da zama kusa da mama. Take ta zayyane wa mamu komai na abin da mai martaba ya tsara na bikin Lamido da Kuyanga da kuma bikin nada Lamido sarki da za a yi a ranar. Jakadiya na kunsa ta fice da rawar jiki ta nufi ɗakin Umma don kai mata rahoto. Umma ta ga shigowar Jakadiya a hankali a tashe. Ba shiri ta tare Jakadiyar tana tambayar ta me ya faru. Ai kwaran ta yi matakar ɓaci da jin wannan kalami daga bakin Jakadiya, kamar ta ɗora hannu a ka ta yi kuka ta ji. Ina ma tana da damar da za ta hana wannan naɗi. Jakadiya ta ce ki bar komai a hannuna domin ni ma ba zan so a ɗora Lamido ina gani ba, zan so a ce Yarima ne zai zama sarkin mu. Umma ta gida kanta tana faɗin nagode Jakadiya, na san ki mai ƙaunata ce. Jakadiya ta zo fita a ɗakin kenan suka yi kitibis da Yarima shi ma ya shigo ɗakin Umma. Kallon kallo suka yi wa juna, ko gaida shi Jakadiya bata yi ba, kowa a ransa akwai abin da yake ayyanawa a junansu. Ya zauna akan kushin yana faɗin Umma, na zo gaya miki ne zan tafi Turai nan da kwana 2, na gaji da zama a garin nan babu masu sona. Ta ce da shi kamar ya babu masu son ka bayan ga muni da mahaifinka. Ya ce da ita a da ne kike sona, amma a yanzu kam daga ke har takawa babu mai kaunata. Kin raba ni da gudan jini na, kin kuma kiki sanya wa takawa ya yafe min ya daina fushi da ni. Ta ce da shi Yarima, kai kake janyo komai, gashi yanzu ma zaka tafi kuma ka san ba san tafiyar ka yake ba, don haka tafiyar ka daidai take da ƙarin wani laifin kanka. Sannan kuma abin da ne daidai ne a gunmu ni da kai, domin in har yaron ya girma zai iya tasowa a cikin wani yanayi na mugun halayya ko kuma mu zama abin kwatance, sannan dole zai tuhume ku akan yadda kuka same shi. Ina so ka cire a ranka ka fuskanci abin da ke shirin kasanto mu na naɗin sarauta da mai martaba zai yi akan kanin Lamido. Yarima ya gyara zama da firgici akan fuskar sa yace da gaske Umma yanzu haka takawa zai min saboda ya bata min rai? Tabbas sai na ɗauki mataki sosai akai. Waye ka miki wannan labarin? Ta ce da shi Jakadiya ce. Ya ce da ita shikenan. Ya fita ya nufi ɗakin sa ya ɗebo kuɗi masu yawa a aljihun sa ya fito ya nufi sashin da Jakadiya take. Cikin ikon Allah ya tara ta ita kaɗai kuwa. Tana ganin sa gabanta ya faɗi ganin irin kallon da ya mata ɗazu, tana ganin ko akwai manufarsa ta hakan. Ya kalle ta ba fara'a a fuskar sa ya miƙa mata kuɗi a hannunsa ya ce karɓi wannan. Jiki na tsima ta karɓa ta ce masa na menene wannan? Ya ce da ita naki ne, aiki zan saki. Ta ce da shi aikin me hakan? Wannan uban kuɗi ya fi ƙarfi na. Ya ce da ita yanda kika zama makisiya shine nake son ki kashe min wani nema. Ta zabura ba zan iya ba wallahi. Ya daka mata tsawa zaki iya. Wai shin ma kin ji kowa ne? Ta ce da cewa zan kashe. Kai tsaye ya ce mata Lamido. Ta ji dirar kalmar a kunnanta ba zata. Da sauri ta dire gefe guda tana miƙo masa kuɗin. Karɓi kuɗin ka, ba zan iya kashe Lamido ba, ka kai wa waɗanda suka yi maka aiki akan Mahabub su yi, wallahi ba zan iya ba. Ya daka mata harara ya ce babu wanda zan sa yi aikin sai ki, don haka ki sani kin yinki yana daidai da tonuwar asirinki, kuma sai na sa an kashe ki kema. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar ta tsaye a tsorace take da wannan lamari. Ina ita ina iya kashe Lamido? To yanzu ya za ta gashi tana buƙatar kuɗin saboda yawan su ya kai a ce ta gina kanta da rayuwarta na wasu shekaru. To shin yanzu yaya za ta yi? Rana zafi inuwa ƙuna. Mafita ce ta zo mata a rai, gara ta raba kuɗin biyu ta je ta samu fada wanda ta ga ya sa suka kashe Mahabub, ta ba su aikin su taya ta akai. Abin duniya ya dami Yarima, gashi da gasken gaske mai martaba ya juya masa baya, ko gaisuwarsa baya amsa masa, don haka ma ya ƙudiri niyyar kawar da Lamido domin ya zamo dolen sarki, ya naɗa shi a gaba ya kuma auri kuyanga abinsa. Shawara ya yanke na tafiya Turai tun a gobe domin in aka kashe Lamido kada a ɗora zargi a kansa, gara a yi baya nan. Da safiyar Lahadi kuwa ya ɗaga ko sallama da mahaifinsa bai je ya yi ba, ya bar wa Umma Sallahun ta gaya masa. Ita kwa dama ranta bai so ya tafi ba dan bayan da za ta yi ne da shi. Da kuwa ta je ga sarki ta gaya masa ko uffan bai ce mata ba, shiru ya yi mata, dole ta bar maganar Yariman ta fita. Amma ta ƙudurci yin aikin asiri a tsakaninsu domin janyo soyayyar Yariman a cikin zuciyar sarkin. Yarima yana da ra a ƙasar waje, Allah ya haɗa shi da wata baƙar fata
nata ta nuna tana muradinsa a zahiri ba ma ta san shi din dan sarki bane sai da ta ga alamomi a dan zaman da suka yi na mintuna a airport. Hindi yar minista ce a jihar Kaduna, mahaifinta mai kuɗi ne sananne Alhaji Khalid Babbanyo. Yar boko ce gata da jijji da kai da dagawa, amma yau sai Allah ya damke ta duk yanda take wulakanta samari a garin su, sai gashi a yau Allah ya sa mata soyayyar saurayin da bata san asalinsa ba tashi guda. Da yake riman ma na mamaje ne tuni ya afka cikin santa, shi ma ta ringa kanainaya da kissa dan ya so ta kuma yi sa'a har rakiyar ta ya nema gidansa ta kuma bi shi. Sai da ta je gidansa ta tabbatar shi din dan babban gida ne, ta gane da wa take tare domin ta fahimci da alamar dan gata ne kamar yadda take yar gata gaban mahaifanta. Sai da suka kadaita sannan ya hau tambayar ta me ya kawo ta Ingila. Ta ce masa ta zo hutu ne gun kawunta wanda shi ya rike ta a lokacin da ta yi karatunta a nan. Ta kuma gaya masa asalinta da matsayin da ta taka na aiki domin tana aiki da Ministry of Health, ita ce director a sashen kula da asibitocin shiyar su. Ya jinjina kai ya ce ina son ki zaki aure ni. Da zaƙuwa ta ce kwarai kuwa in har da gaske kake na amince maka, amma kada ka yaudare ni, ba ni da daɗi fa. Yayi dariya ce ni ma ba daɗin gare ni ba idan har aka taɓo ni. Ta yi dariya kawai. A ranar ta taya shi kwana a gidan, sun yi soyayyar su dan ya ayyana a ran shi ita zai aura. Ta kwanta masa a rai, ya san kuma idan ya kai zancensa gaban sarki zai iya yafe masa ko ma ya canza ra'ayi ya dora shi akan karagar mulkin. A ranar sun tsaye da magana zai zo nan da sati biyu Kaduna ya gaida iyayenta, zai kuma tura magabatansa. Tunda suka tsaye da magana da Hindu shikenan soyayya ta dinke a tsakaninsu, a kullum suna tare a waya ba dare ba rana. Shakuwa suka sosai, in basu ji muryar juna ba sa jin daɗi. Tana daga Kaduna amma kowa nata ya san da fara soyayyarta da Yarima. Iyayenta har sun san da sunansa domin ta gaya musu tuni. Dama ita kadai suka haifa, ita ce Shalele, suna ji da ita ba sa son bacin ranta. Yarima ya kasa sakat, tuni ya haɗo kayansa sai Najeriya. A maimakon ya duro Kano sai ya zarce Kaduna, kai tsaye ya bi kwatancen da ta yi masa. Ta aika da mota aka ɗauko shi aka kai shi gidan. Ya ji daɗin tarbar da ta yi masa da 'yan gidan. Ya yi mamakin ganin shankwame mai gidansu kamar gidan gwamnati, ga tarin motoci kamar ana sai da su. Aka yi ta kawo masa gaisuwa, ma'aikatan gidan aka cika gabansa da kayan ciye-ciye. A main falo aka sauke shi, wato babban falon gidan da ake ajiye wani da wani. Mahaifiyarta ta je ta kuma yaba da zaben diyar tata. Sun gaisa, sai da ya jira mahaifinta Alhaji Babbanyo ya dawo suka gaisa cikin mutunci. Shi ma da yake mutum ne wayayye tuni ya ce ya bashi ita, ya kuma bashi sati ya turo magabatansa. Yarima ya na'am da wannan batu. Sun yi soyayya kafin ya tafi, da yamma ya mata sallama ya bi jirgi ya taho Kano. Ya ringa jin kamar kar su rabu, tamkar wanda ta yi masa asiri ya ringa jin haka. Ransa fari kal, ya samu matar aure, ya san a yanzu dole mai martaba zai sako in ya ji zai yi auren nan fa. Da isar Yarima gida kai tsaye gun mahaifiyarsa ya nufa. Ta yi mamakin zuwansa, bai sanar mata ba, bai kuma daɗe kamar yadda ya ce mata zai daɗe a can ba. Yana murmushi ya ce umma dawowar gaggawa ce ta same ni fa, dalilin matar aure da na game da ita. Umma da mamaki ta ce matar aure kuma? Yarima a ina? Ya gyara zama ya zayyana mata komai. Ta wagida kai tana jin farin ciki a ranta domin jin yarinya yar masu da shi ne, kuma hakan ya yi mata a rai. Ta fi so shi ma Yariman ya yi aure kamar yadda Lamida zai yi, domin aure yana ƙara wa mutum martaba da kima a idan al'umma. Abin tunkahonta ne a ce ta yi sirka yar babban gida, ba yar bayi ba dama. Ta sawa abin albarka tare da ƙarfafa masa gwiwa. Na amince maka, ka yi aure a daidai wannan lokaci Yarima, domin makiya su ji kunyar abin da ake shirin maka, tunda na san duk dan a bakanta maka aka shirye auren su. Balle an ga ka fito da maitar ka karara, ka watsar da su zuwa gaba, mu shirya kutun gwila akan su in har aka naɗa Lamida sarautar, domin ba za mu bar su ba. Ya gyaɗa kai ya ce ni ma akwai shirin da na shirya akan Lamida umma, sai dai zan ajiye komai a gefe sai bayan na yi aure tukunna, amma ki yi kokari takawa ya karɓi abin da muhimmanci, a haɗa a yi tare da na Lamida, domin iyayen yarinyar fa da gaske suke. A satin nan za su zuba idan ganin magabata na. Umma ta ce kada ka ji komai, aure fa kamar an yi an gama. Ko da Umma ta ji wa da mai martaba wannan zance murna ma yayi, domin ya san yin auren Yariman kamar wata hanya ce za ta zo masa kenan ta shirya. Don haka sai ya nuna amincewarsa da gaggawa, tare da tsayar mata da maganar zai tura a je a kai kuɗin aure, tare da tsaida musu rana daidai da na Lamido. Ta ji daɗi, ta yi masa godiya, ta koma yi wa Yariman albishir. Da farin ciki ya kwana jin an tsaida masa ranar aure sati 3 masu zuwa. Yi wa amarya Hindu albishir. Ai ihu ta ringa yi dan daɗi da farin cikin da ta tsinci kanta a ciki. Tuni ta gaya wa iyayenta tamkar su ma sun gaji da ita, sai ga su ma suna murnar. A cikin satin kuwa mai martaba ya aiko batun neman auren. Galadima ne da liman amintattun sarki suka je kai kuɗin aure 500,000 da
kwatance suka samu gidan domin mahaifin Hindu fitacce ne, babu wanda bai san gidan minista ba a tudun wada Kaduna. An ba su an kuma amince musu nan da sati 3 kamar yadda suka zo da batun. Da yake kanin mahaifinta ne da yayin mahaifin nata suka karbe su a gidan ministan, an ba su tukuici mai tsoka tare da karramawa domin da tsaraba aka rako su da za su koma, kaji da kek da lemuka da turarruka da shaddodi haka aka zuba su a but din motar su. Ko da suka koma suka rattaba wa sarki abinda suka gano cewar iyayen yarinyar fa suna da mutunci da halin girma. Sarki ya ji daɗi ya sa wa abin albarka. Zancen auren Yarima da Lamido ya zagaya gari, ana ta irgen kwanakin da suka rage saboda irin shagulgulan da aka shiryi saboda nadin da za a yi wa Lamido na zama sarki da zai yi a ranar. Lefi ma Yarima a Ingila ya tafi ya haɗu. Shi ko Lamido da ya je gun kuyanga tambayar ta yayi, Gimbiya? Ta kalle shi da murmushi kan fuskar ta, tana murza zoben hannunta da Mahbub ya bata kafin ya rasu. Ta ce da shi, har na zama gimbiya? Ai na ga Gimbiya matar sarki ce wacce yake so, kuma ni kwa da nake kuyanga. Yayi murmushi, dama shi din ma abocin murmushi ne. Ya ce mata, Zinatu kenan, ai kamar kin zama ne tunda saura kwanaki daga lokacin da aka daura mana aure, ni ma na zama sarki, ke ma kin zama gimbiya tunda a ranar za a yi nadi. Ta gyada kai tana jin annashuwa a ranta da kuma son shi a cikin zuciyarta. Shi ma hakan yake ji a ransa a game da ita. Ya katse shirin nata da cewa, a wace ƙasa kike so a haɗo miki kayan lefe? Ta kama baki, ni na isa, wace ce ni? Tab a haɗo a nan. Ya sha murya ce, ke ku kika isa, kuma ke ce mai matsayi da ma kima, don haka daga yau ki daina ma ɗaukar kanki a makaskanciya a gidan nan, domin kin tashi daga kuyanga kin dawo gimbiya Zinatu. Ta yi murmushi, ita kanta sunan yayi mata daɗi. Ya ci gaba da faɗin, kina ji ko, za mu je Sudan ko Dubai in haɗo miki komai a can, ni da abokina Safwan, tare da shi muka yi karatu. Takawa ya biya mana a Sudan. Takawa yana son ki Zinatu, ki gode wa Allah, jarabtar da Allah ya miki a rayuwa ta zame miki riba da ci gaba, domin a yau ya kira ni ya ƙara min kuɗi akan wanda ya bamu na siyayya ni da Yarima. Ya ce ke ta daban ce, in yi miki siyayya mai kyau. Ya karasa maganar yana kallon kyakkyawar fuskar ta yana murmushi, ita ma murmushin take tana faɗin, na ji daɗi, na gode, ayyuwa Takawa godiya. Ya ce to ni zan koma. Ta yi masa yan rakiya da bai fi taku 5 ba, ta koma tana waikensa. Lamido ya burge ta, tabbas yana da aji, ga iya magana da kalami. Duk macen da ya ce yana so dole ta amsa, domin shi ɗin abin so ne. Tana shiga ɗaki ta faɗa akan gadon tana fara'a. Zulaiha ta bi ta da kallo tana faɗin, yarinya ta shiga kogin soyayya ta fito, da fatan kin yo iyo kin kamo kifi. Kuyanga ta yi murmushi tare da tashi ta zauna tana faɗin, Zulaiha ta kifaye ma na kamo ba kifi ba, tabbas Lamido ya tafi da ni kamar yadda ni ma na tafi da shi. Allah nake godewa da ya bani wannan baiwar ta zama matarsa, gashi ya ce Takawa yana so na, ya ƙara masa kuɗi akan wanda ya basu da Yarima na siyayyar lefe. Mahaifiyarsa kawai nake ji, ban sani ba ko ita ma tana sona kamar yadda sarkin ke sona. Zulaiha ta ce, Zinatu kenan, aiki a bar a soce, ita ma bana jin za ta ki sanki tunda ta tako har gidan nan ta zo miki barka da gaisuwa, don haka ki gode wa Allah kawai. Allah na gode maka, cewar kuyanga. Zulaiha ta ce, ga magunguna ce in ji iya sha'awa, ta ce kada ki yi sake da kowanne, masu kyau ne, akwai na sha da nono da kuma na sha da zuma. An jima za ta kawo miki na tsugunno, sannan kuma kazar da za a dafa da magani sai ran ɗaurin aure za a yi miki. Kuyanga ta kama baki, oh maganin mata kuma tun yanzu? Zulaiha ta ce, ai shine daidai hakan, kin ga abin zai fi kama ki sosai. Allah dai ya sa ba daci. Zulaiha ta ce, ko ma mai gare shi haka zaki sha, tunda kin san halin tsoffin nan, in suka bada abu ba a sha ba faɗa za su yi, su ce suna nuna mana gata mana gocewa. Kuyanga ta yi murmushi ta ɗauki magungunan ta fara haɗawa za ta sha. A bangaren Yarima ya ɗauki wayarsa ya lalubo nambar abokinsa Sahabi da suka daɗe ba su yi waya ba. A can bangaren Sahabi yana ganin kiran Yariman ya yi murmushi ya ɗaga yana faɗin, dama kana da namba ta kamance da ni? Yarima ya ce, ina da ita mana, fushi na yi da kai na abin da ka yi min, amma yanzu na huce, don haka ina gayyatar ka aure na ƙarshen wata. Sahabi ya murmushi ya ce, Allah ya sanya alkhairi, ni ma auren zan yi nan da sati mai zuwa kafin na kama. Yarima ya ce, shegen kaya, wato banda na kira ba zan ji ba kenan. Lalle na yarda ka rike ni a ranka Sahabi, ka yarda ni. Sahabi ya ce, ba haka bane Yarima, auren ne ba wanda nake so ba, haɗa ni akai da yarinyar diyar ƙanin mahaifi
mahaifina ce ita ke sona. Dariya Yarima ya bushe masa ya ce sun mun daidai wallahi, domin in sun kyale ka yar talakawa zaka dauko musu banza mai sakarar ra'ayi. Sahabi ya ce kai yar ina zaka aura? Yarima ya bashi labarin Hindi da yanda suka hada a Yafatu a Ingila. Sahabi ya ce to ba girin ba dai tai mai. Yarima ya ce oho dai na fika tunda ni auren soyayya zan yi, ni ma ba wai kinta nake ba tunda yar uwata ce. Ina Zinatu, naji an ce abinda ta haifa ya rasu. Yarima ya ce sun kusa aure da Lamido. Sahabi ya katse shi da sauri, ya akai hakan, dama soyayya suke? Nan Yarima ya zayyane masa komai. Sahabi ya ce good, amma fa naji daɗi, Lamido ya burge ni, Allah ya sanya alkhairi. Yarima bai kula ba, yi masa sallama. A can kasar ransa soyayyar Zinatu na nan ba zai manta ba. Ana ta shirye-shiryen biki a kowane bangaren. Shi Yarima a gidansa na cikin gari zai zauna, bai da ra'ayin zama a cikin gidansu wai kada a takura masa shi da amaryarsa. Shi kulami da sashi guda aka gyara masa a gidan, mai dauke da dakuna a gidan ya sha gyara babba ne, dama ba kowa a cikinsa. Aka zuba komai na alfarma a gidan. Lefi ya zo daga Dubai, akwatuna 12 cike fal da kaya tsadaddu, komai dozin ne ciki ko ina a cikin gidan da wajen gidan. Zancen kayan lefansa ake yi domin sun haɗu sun burge kowa. Sai da aka kai wa takawa ya gani ya ce sun yi yasa albarka. Kana mata suka haɗu suka ɗauka, bayan su mama da Fati sun gani aka kai wa kuyanga. Tsoffinsu sun saka albarka sun yaba, an gyagije Zinatu an fidda ta kunya duk da sun san arana. Shi ko Yarima ƙarya ya haɗa a cikin kayan duk dan a ce nashi sun fi na Lamido, har da ki ɗin mota ya saka akan lefen mahaifiyarsa ta saka takardun gida duk akan lefen gudunmawarta, duk dan mutane su ga cewar lefen Lamido lami ne, sannan su burge mutan Kaduna. Amarya ana ta rawar kai, amarya Hindu dai ana ta rawar kai, ana shan magunguna saboda ita din dama ta san kanta. Tun fara karatunta abroad ta yi soyayya da wani Anwar, ya maishe tamkar matarsa wanda ta amince masa, daga baya kuma ya yaudare ta. Yana gama karatu ya koma kasar su ya mance da ita. Shi yasa da ta haɗu da Yarima ta kasa ta tsare sai da ta gan an tsaye da lokacin aure sannan hankalinta ya kwanta. Duk kashe kuɗin da aka yi a lefanta bai sa sun yi rawar jiki ko an yaba ba, tunda su ba farin shigar komai bane. Ita kanta motocinta biyu na hawa, tana da gidaje kuma. Aiko dai yan kawo kaya suka koma jiki a sanyaye, dan ma an ba su tukuici mai tsoka. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya kawo mu wannan rana. Ranar Asabar ta kama ranar ɗaurin auren da naɗin sarautar. An cika a gidan sarki, ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da algaita. Lamido ya sha kwalliyar sarakai, yayin da Yarima ya tashi ta angwaye daidai misali, ba yabo ba fallasa. Ya sha tsadaddiyar shadda, babbar riga da yar ciki. Sai da aka yi naɗi Lamido ya zama sarki, sannan aka ɗaura aurensa da kuyanga. Kana aka yi shagulgula, sannan wasu suka ɗunguma da ango Yarima suka nufi gurin ɗaurin aurensa wato Kaduna. Aka ɗauro auren Yarima da Hindu, aka taho da amarya a ranar domin sai dare suka iso aka ajiye ta a gidansa da ke GRA. Ita ko kuyanga da ta tashi daga sunanta na kuyanga ta dawo gimbiya Zinatu, ta tare a cikin gidan sarkin a gidan mijinta Lamido da ya zamo sarki a yau. Gida ne tun fatsetse da aka gyara shi, ya sha kayan alatu har ma da fadawan da suke gadi a cikin gida. Ɗakin kuyanga ya bala'in haɗuwa. Ɗakin kuyanga ɗaki ne da ya sha kyale-kyale. Falanta set kujeru biyu ne royal na ƙasar waje. Tabbas Lamido ya kashe kuɗi a wannan gida. Haka kuyanga kamshi kawai take zubawa, ta haɗu ta ko ina, kyanta ya ƙara fitowa. Duk da dai a yau an yi shelar cewa kuyanga ta tashi daga kuyanga ta dawo gimbiya Zinatu. So masu sauraro, duka-duka a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa bisalam. To masu sauraro, a nan littafin kuyanga ya zo ƙarshe, wanda kuma akwai ci gabansa dai kamar yadda muka gaya muku, wato gimbiya Zinatu, wanda a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya ne a cikin littafin gimbiya Zinatu, wanda shi ma za ku ji daɗinsa fiye da littafin kuyanga. Yadda labarin zai zo muku, zai zo ne da cakwakiya ki ta murmura.